kafin a yi hukunci akan POS sai an dawo an yi hukunci akan shi kansa bankin tuku, wato yin hulɗa da banki. Mu a fahimtar mu yin hulɗa da banki ba matsala ba ce, saboda me? Saboda ko dai ya zama na cewa hada-hadar banki ba riba ba ce, ko kuma ya zama ribar da ta zama larura ta sa dole mu shiga, ko ta wanne ka ɗauka yin banki ya zama dole a rayuwarmu. To idan ya zama haka, to kai ka zama wakilin banki ka dinga ba wa mutane kuɗi, kana cajansu naira 100 akan kowace naira 1000 misali, wannan ba komai ba ne, saboda sun yadda za ka caje su, ka kuma taimake su, ka sauƙaƙe musu zuwa banki su bi layi. Don haka ya halatta a samu musulmai cikin wannan harka sosai. Sai kuma magana akan ai akwai yiwuwar masu fraud, 'yan yahu su je su karbi POS, in ka kawo katinka, tunda sun iya abin da ake kira hacking, sun iya ƙyanƙyashe inda ka ɓoye bayananka na sirri, to sai su ƙyanƙyashi bayananka na sirri, sai ya zama na cewa yanzu za a dinga cire maka kuɗi daidai wanda ka zo ka cira a wajensu, sai a cire irin shi, amma ba za ka ga alat ba. To da haka wannan sai ya sa tunda akwai wannan ma, to yanzu jihadi ne ga musulmai su je su shiga POS don su tsare gaskiya. Wannan shi ita ce fatawata akan POS. Ina fata za ka taimaka ka yi laikin wannan post ɗin, ka yi sharing ɗinsa, don zai ceci mutane da dama akan yadda ake frauding ɗinsu a POS point, wato a wuraren POS. Ina fata kuma na ansa tambayar. Malam, ya hukuncin kuɗin ba da ake karɓa? Wannan kuɗi? Kuɗi da za ka je ba wani matsala. Wannan kuɗi, kai ka je da katinka ka karɓi kuɗi, kuɗinka ne ka karɓa, me a cikin shi? Shi wanda yake aiki POS, kuɗin da za ka biya shi. Aiki ya maka, na faɗa a cikin bayani na, aiki ya maka, ya rage maka wahalar zuwa banki. Ka je karɓan 1000 a nan, an caje ka naira 100, da kafa ka taka ka je can. In banki za ka je sai ka hau mashin, ka biya naira 100 ka je, ka biya naira 100 ka dawo, sannan kuma sai ka bi layi wanda ya fi na point ɗin POS. Saboda haka babu wani abu, cajin nan ya halatta domin aiki aka maka aka biya ka, kuma tijara ce, an taradin minkum ne, ka yarda da shi. Na'am. Allah ya sa mun dace. Assalamu alaikum.